ani tambaran teku. Malam Barau, wannan ai tsohon labari ne, amma ina tantin da ka dawo, baka ta ga bashiyan nan ba. A gaskiya dai. Domin Honorable Mustapha Baladowaki yayi mana sababbin ajujuwa, makaranta, sabuwar makaranta ajujuwa kamar a Abuja. Dan katire batun sarre kai gidan ruwa teku in sai mai gidan ruwa baba dan Allah ai mu jahilcin da muka yayan mu ba rasi ba kai wannan wakili ya ce to mu da yayan mu Allah ta biya masa bukatun sa amma amin ai in ka ji ana cewa ringayi dawakin kudi da warawa na'am Mai gidan ruwa kenan. Lawa ne ku. Har ku da labarin dingayi ko? Ake labarin ne. Ai wannan mutumin girgi. Wai ne wakilan nasa? Samir Amingos Makola ba. Da Abdullahi Bais Zogara. Ruwa ruwa. Dingayi ruwa ruwa. Dingayi ruwa ruwa. Dingayi ruwa ruwa. Sune wakilan mu na nan yankin. Kai gaskiya. Allah saka mu. Saka ba sai Allah. Allah dauka kai. Allah ya taimake. Aji ai siyasa da wakin kudi da wara. Wallahi duk suna bayan sa. Gaskiya ne. Mai nasara ke. Yawa. Babu danniya. Dingayi ruwa ruwa. Nan mulkin babu zamiya. Dingayi ruwa. Kai kai mana kwalliya dingayi ruwa ruwa mun baka nuna wariya dingayi ruwa ruwa mun yarda da mai gidan ruwa dingayi ruwa ruwa aljazira na ka mai ruwa dingayi ruwa ruwa maganar nan ba nu mantuwa dingayi ruwa ruwa in yanka babur da damuwa dingayi ruwa ruwa kasu ta sakani dimuwa dingayi ruwa